kan barasa a ce barasa sharta haramun in aka ce barasa a kalmar hausa ba yana nan giya ko ana yin duk abin da za ka sha ya gudda ma tunaninka shi ne barasa ka shiga wani hayyaci wanda ba za ka ba saboda ai shi ne dalilin da ya sa aka sa shaye-shaye a cikin kawai saboda in ka sha ya hankalin ka ya bushe ko me kana iya aikata su shi ya samu son malamai su da al'amarin nan da mahimmanci saboda misali wutar na turka ma wani ma na kai mai dan wa'azi haka ga al'amarin sai ke ce mun ai shi wannan abin da yake ba haram ba ne ya ce shan wiwi shan ware ne shi bai shan giya saboda haka bai aikata haram so me yasa saboda bai taɓa ji ba a gaya mai karara sai a dunkule ne ji wannan zai taimaka sosai da bayanai akan haka so za mu shiga da cikin tukan abin da shari'a ta bayar so abin da kuma shi ne ya kuma mutum sai yi ko kuma abin da ya kuma da haka ya kamata ya san me bayar mata saboda su ta yi mutane su ma fahimci ba abin da ake magana da baya ko kuma da mene ne ake kira baya ita kwanan nan tana da fasara kala-kala akwai fasara ta general wadda kamar yadda na ce misali nan ce barasa ana nufin duk abin da za ka sha da ma tunaninka ba wai dole sai doka ta haramta shi ko ta haramta shi ba shi ne ke kira da baya so wani misali yana kamar da doka abin da ta zana kwaya irin su ne da sauransu ana wurin amma yanzu misalin ka ɗauki ƙasa kamar saudi arabia kayan za a maka misali goro wannan goro kwaya ce saboda shi ma su a tunanin sai yana daga cikin abubuwan da ke yi jiyo gogoron mutum su kwaya fasar tana bambanta daga ƙasa zuwa ƙasa daga al'umma zuwa al'umma a function da al'adar ku da yadda dauke kalla al'umma shi yasa wani lokaci akwai abubuwa dama da mutane sai suna gana ana sha suna jiyo da kanun mutane amma kuma sai su ga hukuma wata ɗaukan mataki misali yanzu yin kafa ke irin su gudaye ko irin su solution da matasa suke sha'awa suke haukata sama da kuma ba a kawo mutane saboda ba a ɗau doka ba a kai hukuma ba ta ce wannan bari mutu ya sha a kama shi ya sha ba a dokanci kurkiya ya zama ba sai an yi doka a kai an ce wannan in ka sha shi doka ce a kama kan shekara kaza ko kuma tara kaza wannan general kenan to a fassarar kwayar karakanta kamar shi ne na ce duk abin da za ka sha ya je zuwa kwakwalwarka ko kuma ya hidda tunaninka ka je ka aikata wani abin da ba shi ba ko ka je ka shiga wani yanayi wanda za ka yi abin da baka ma san kayi shi sai bayan ta sake ka za a baka labarin da cewa sai ka kayi kaza da duka wannan ya zama kwara ya zama harama ko ya zama doka ta hana shi ko ta hana shi ba duka dai kwaya ce saboda mene ne ke faruwa a cikin kokolon mutum amma tunanin da ke gare ka akwai wani shamaki tsakanin karshe kamar wani shinge mai misali tunaninka yana baya shamaki yana tsakaninsu kai kuma ga ka tunanin iya taho ko ne irin tunani ne wannan shamakin shi ne zai duba ya gani ya suka tunanin da ya kamata a bar shi ya hito misali magana ce za ka yi in tattau wannan shamakin ne zai tare ya duba ya suka magana da ya kamata a yi ta to shi ne bambancin mara dabba
to kuma wannan shamakin in ka sha kwaya shi ne take zuwa ko ta yaga shi ko ta watsar da shi gaba daya. Shi ne abin da ke faruwa. In ta keta shi na wani ɗan lokaci, ɗan lokacin da ya bar aikin a wannan ɗan lokacin kawai Allah dai sa abin da za ka yi kai. To babu shamakin da zai tare duk abin da zai zo ma. In tunanin ka je ka kashe babanka ya zo ma misali a lokacin kashe shi za ka yi. Saboda ba nan shamaki. To shi ne illa kwaya. Sannan kuma in ka shata silin kamar kwayoyin da ke cikin kanka wanda ke aiki, wanda Allah ya hada dama suna aiki a 24 hour kowane lokaci har da za ka mutuwa, suna aiki normal. Ka fara shan kwaya ka juya su, ko ka ƙara musu kwari ko ka rage musu. Don ka ƙara musu kwarin misali, to da abin da za ka yi shi ne a biyu misali, kamar yanzu ƙarfinka yana iya yi ƙoƙari ya zama biyu, ko abin da ya kamara shi yasa wani lokaci za ka ga ɗan dauko ya sha taramar ko wani abu shi ɗaya ya sauke mota gaba ɗaya ta kaya, saboda silifin nashi na cikin kai ne kwayar ta hargitsa su. So matsalar da ake samu ta hargitsa su ɗin da yawa za su mutu daga cikinsu, miliyoyi ne za su mutu, kuma wanda ya mutu ba ya tashi. To in suka mutu ɗan daga ƙarshe sai ka mutu yana ta rauni ayyuka yadda kawai sai a hankali. To wannan shamakin shi kuma daga ran da ya yage gaba ɗaya ka zama mahaukaci. Zama shi ne bambancin mutum da mahaukaci. Saboda shi mahaukaci yanzu haka za ka ga ya bincika misali yana yawo zir ba abin da ya dame shi. Saboda wannan shamakin da zai sa ya ji kwamaya ko ya ce wannan abin ba daidai ba ne bai. So shi kuma shi yasa ɗan shaye-shaye za ka ga hankali ne yana rage kamar progressive ma da kaɗan ne yake rage. Za ka ga kalamun ga yanan wani haka ga yana magana shi ɗaya, haka ga yanan har ya haukace. Saboda shi wannan shamakin ne kamar kwayar take ma huda kaɗan tana huda shi har ta kai inda za ta yada shi gaba da. Wannan shi ne a hausarce abinda kwaya take illata a kan mutum. To me yasa kwaya take zama matsala a kan mutum? Dalilin farko shi ne kwaya in kana shan ta kana zama bawanta ne. Shi ne ake ce ma dependence, kamar in yau ka sha to ala dole gobe sai ka nema ka sha. Saboda kamar da na ce muku wannan kwayoyin halittar na cikin kan mutum da ke aiki na cirar daga kan shan kwaya, to yanzu ala dole kurke su yi aiki sai ka sha kwaya. Shi sa wanda bai sha ba sai ya ji kawai duk duniya ma ta dai mai daɗi, ba abin da ke mai daɗi, ba ƙarfin jiki ba menene ga hannun, saboda komi na sha tashi aiki ko ke sha. To shi yasa mai shan ta zai yi wahala a bai, saboda wannan yanayin ba ya jure shi, abin da yake shi ɗin na bai sha ba ya jure shi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma abin da yasa take yawan kashe mutane tolerance gare ta ba. Yanzu misali iya za ka sha kwamfuri mai gudanar taramar ya wadace ka, to daga an kwana biyu kwana uku in ka sha ɗa guda bai isa sai ka sha biyu. Ana nan ana tafiya in ka sha biyu ba sai ka sha uku, saboda jikin naka ne ya kai wajen da in ba ka sha da yawa baya tashi ba. To sai an kai inda in ka sha kawai mutuwa ne za ta yi, saboda zuciyarka sai a ta. Saboda bugun zuciyarka akwai adadin da yake yi doka, in ka wuce shi ke sai mutuwa. To kwaya abin da ke bambanta su shine kamar addiction, kamar misali wannan kwayar in ka sha ta wani irin kamu za ta yi ma, wannan kwayar in ka sha ta wani irin kamu za ta yi ma. Kamar yadda muka ce kusan abubuwan da kwaya suna da, amma ya danganta da abin ka sha shi wani irin illa zai ma ko kuma wani irin kamu zai ma kwakwalwarka. A ɗauki karamin takalili misali, yanzu ka ɗauki goro ko ka ɗauki shayi ko ka ɗauki lifton, duka na yi talasin su cikin kwaya, amma su illa su batta da yawa. Dalili kuma shine kamar
ba su da tolerance. Yanzu misali shayi, ko shekara 100 kai kana shan shayi kullum in ka tashi bar guda in ka shayi shefa kamar ba kai inda za a ce dole sai ka sha buta shayi gaba daya burke ka watsake, ina abun ya tsaya wuri guda ne ya tsaya. Na biyu, a duk shirkinsu kamar tambayar da yake ma ba wata tambaya wace mai kari, saboda majority ma tunanin kana son shayi psychologic ne, kamar kwakwalwar ce ke nuna ma kana so, a tunanin ka ne ke jin kana so, mai a reality ba jikin ka bane. Mai kwaya yanzu za ka ga ko kwaya da mutum bai sha ba tashi sai ma bai da ko ka ga yana hitsari daga zaune ko yana kashi daga zaune, kenan nan dependence kin kuma physics ce. Nan tambayar da take ma ta jikinka ne ke tambaya ba wai tunanin ka bane ke nuna ma ka gani a zahiri. To shine bambancin sauran kwayoyi da wasu kamar ba wani kamun suke ma irin wanda zai maka illa ba, sannan kuma in kana control din shan su irin su wani goro da mi da sauran shi yasa ba saka su ma a cikin tayyar. To abubuwan da su in ka sha su in baka sha ba kana aika mutu, misali kamar irin su pinch heroin wadda nan garin ɗan mando ne ta yi ta illoli da dama musamman a cikin mata. So ita majority inda mutum yana shan ta to in bai sha ba akwai matsala, saboda gaɓoɓin mutum ma ba sa aiki in ba sha ba, ko mina ka tsayawa aiki. To wannan ita ce addiction, kamar anagon da kwaya take isa ka in ba sha ba, me da girki ne ko me gravity ke ne. Bana kwayoyin su duka kala biyu ne ko a ce uku, saboda kala ta uku da ita ta gama ɗin. Na farko akwai abin da kira depressor. Kamar depressor su ƙwayoyi ne wanda in ka sha kwantar da jikinka ne suke. Kamar misali kana son ka sha kai kwana, ko kana son ka sha irin dai ka samu ka huta ko wani abu haka, majority ire-iren su ne yan kwaya suke sha. Sannan akwai stimulant, su in ka sha su har zaka ka ne su, amma yanzu akwai ba da za ka sha kai kwana biyu ma ba kai kwana ba misali, ko ka wuni kana aiki baka gajiya, su ne stimulant kamar irin su tramadol da sare-saren sayar su ko kayan. Sannan akwai perturbator, su perturbator sun haɗa biyu ne, suna amintan stimulant ne amintan depressor ne. Kana yi sha su kai kwana, kana yi sha su har zuga ka, ya danganta daga jikinka daga ƙarfin jininka, kamar irin su tabo wiwi. To irin wanda depressor ɗin sun ma ya zama jaraba, saboda su shan su komi yana iya kawowa. Kwaya a realite surtout comprimé, lahirin su ba wai an yi su bane da sunan kwaya, magunguna ne aka yi da farko. Yanzu misali depressor ɗin da nake muku magana wanda in ka sha ko kai kwana ko wani abu, magunguna ne na asibiti wanda ainihin maganin shi ne. Yanzu misali an kai ka likita kana wani raɗaɗin ciwo ko wani abu sai a yi ma allurar su sai ka wuni kana bacci, kan ka tashi da ciwo ya wuce ko abin da ya kama da haka. Ko kuma idan za a yi ma fashi ko wani abu sai a yi ma allura wadda burkajin ciwo. To wannan magungunan su ne mutane suka mai da waya. Yanzu kole da sai bakar lafiya a ba allura kai bacci sai mutane haka banza kana zaman ka lafiya lau sai ka rufe wannan maganin ka sha. Su kuma abinda ba su sani ba magunguna ne wanda suna da illa saman kwakwalwar mutum. Shi sa ko a likita misali inda wannan magungunan suke ba kowa ne ke da akse ba a wurin, ba kowa ke zuwa wurin ba. Za ka ga a cikin likita bai wuce mutum guda ne ke kula da wannan magungunan, kuma duk abin da zai hita daga wurin ya sani za a yi da shi. So sai ya zama da mutane suka gano cewa an suka sha su ga abin da suke sa su kawai sai suka mai da su abin da za su rika sha kowane lokaci. Tramadol, memshos, tramadol
shi antibular ne, amma mutum kuma irin kamar da jikinka ya yi rauni sosai, motsi ma da kyar kake yi kayi accident ko wani abu haka, sai a yi ma allura ta sai jikinka ya ɗan dawo. To shi ma da mutane sun gane ta kai shaye har zuga kai ke kawai suka mai da shi kwaya. So mafi yawancin kwayoyi da ma ainihi magunguna ne wanda ake magani da su, daga baya mutane suka juya kwaya wani tankin talbasa da yawa, kamar irin su taba wiwi ko irin su eroye da sauransu. Su ne wanda majority mutane da suka san sama da sunan kwaya suka san su, duk da misali ko taba ana amfani da ita wajen wasu magunguna, kana samun ta cikin wasu kwamfani ko abin da ya kama da haka. So na musamman ga ɗan agaji yana da muhimmanci su san wasu daga cikin ƙwayoyin nan, saboda yanzu mun samu kanmu ne cikin wani yanayi wanda kusan duk inda za ga mutane sun taru, to mafi yawanci ya samu ƙwaya ka kama wa'azi ne ne ko majority suka samu. Yanzu misali muka doki yan dariga, akwai wani maulidi da suke yi a wannan mai sunan tamacota. Wannan maulidin na cota da yanzu a yi shi ta wagace ta musamman ake hidda ta yanki droga tura ta, kuma ɗan mutum ga abin da ake kama a wurin abin sai ya baka mamaki. Ƙwayoyin nan ba wanda ba ka samu gare su, musamman kwamfirme, saboda kamar yadda na ce muku kwamfirme na ko dai kamar shi yasa na bayanin farkon wanda nake ce muku malamai suna karancin bayani kan ƙwayoyi. Kurin tun sai ga kwamfirme ne ya doka ya sha ya ji jiki ne ya warzake ko kuma ya ji wani abu me ya matsala ce, haka mutane suke da sai. To haka za ka ga misali a wajen wannan maulidin kawai ka ga zakir yana ta wani albe ne, daga ka kama shi kan lalawa ya ka samu tiramala a june ko exol ko kuma da ya zefan. Haka za ka ga ana kama jama'a tari kakin aka tsari wannan maulidin. A cikin masallaci za ka je ka samu ta da wani lalawa a june ka samu ba. To shi yasa yana da muhimmanci mutane su santa, saboda mahiricin saninta shi ne babban illa. Yanzu misali kana iya anguwa Allah nan ka je irin na dan gaji, sai samari su ce ma shiga wannan maganin gajiya ne, sai karba ka sha, daga ka sha za ka ji gajiyar ta ta. To amma matsalar da za a samu gobe alamun mayar ko wanda gobe alamun mayar za ka dawo neman wannan samarin. Ya ga halar mai na yawo a unguwa idan ya zo fara idawa da kaza, idan ɗin maganin da ka bayan na gajiyar na ji daɗi ne ka ƙara ka sha, kai baka san ƙarin motsiya ba ne kake, kakin ka san ma abin da kake sha sai turuta. Saboda kamar na ce muku ita waɗin ka fara shanta bawan ta kake zama, da ka fara sha babu magana ka yi ta, babu magana ka yi ta, saboda dole sai ka sha ta za ka yi aiki, ka yi kwandishonin rayuwa ka da ita. To shi ne matsalar da ake samu, mafi yawancin mutane suna shiga ne cikin rashin sani, musamman kwamfirme. Saboda misali zai ta taba wufi dai in ka kunna ta kowa na jin warin ta an san ta, in mutum ya ba da ita ma ya kai ba mahukuci ba ne, ba ka sha hayaki ba dai mutum ya ce ba magani ne zai ba. Amma kwamfirme fasilama ake tarakon mutum da su, fasilama. So tari za ku ga mutum mata ta yi ma tana shan kwamfirme bayan labari, saboda ba wari gare su ba. Sannan kuma illa su ta bi ana saurin overdose ne. Yanzu wuri in ka kunna kana sha hayaki ne, akwai lokacin da zai kai ma karo dole ka bari. Amma yanzu kwamfuri ne mutum yana iya zo sha adadin da ya karfin jiki ne, ƙarshen kawai sai dai a tar da ya miƙe ya mutu. Musamman in kana sabon shiga, yanzu kai wata ramar awa guda in ka wasa shi gida hudu ma ga bakon shiga ka ba kowane rabi guda da kyan a yi ɗan mintuna za ka ga kowa ya shiga wani hayyaci na ɗau guda. To yana yanzu wanda bai sani ba yanzu kawai da sunan maganin wani abu ne ko wani mai ya ɗauki dawo ko ɗabi ma yanka sha sabon shiga ne ke sai dai Allah ya daka.
komi yana da faru. So daga cikin kwayoyin da suke damun mummuna bangaren comprime kwaya guda 4 ne zuwa 5. Kwayar farko wadda ke illa ana ita ce tramol comprime ne za ka gan shi jan comprime mafi yawanci ja ne. Akan same shi wata kala wadda ba ja ba mai jan shi ne fi yawa. Sannan kuma yadda za ka yi gane tramol mafi yawanci a kan sharu sai kaga an rubuta ko dai san sanki ko kuma dai san sankanta, kamar dai sanki ko dai sanki zero. Mafi yawanci zai yi wahala sai da shi kamar comprime haka sumul ba komai a kai. Wannan abubuwan guda biyu sai kaga guda. So in mutu ya ba comprime ka kalla ka ga dai san sanki a kai in dai ja ne ga kasha. Saboda tramol ne, saboda su masu fabriken su akwai ƙa'idodi da ake musu impose na misali da shi shawon banda sauran magunguna kamar zai rayar wannan dai sun ban san ki dai sun san kanta da kamar kamfanonin da ke yin su ana musu impose ne su rika rubuta su saboda ya zama kamar wani identifiyan kamar wani abin da zai sa a mazan gane abin ba a samu matsala. Tramol kenan shi yana daga cikin kamar da na ce muku stimulant in ka sha har zaka kan aiki sai mutum ya sha ya wuni yana aiki ya jima kamar yanzu ya fara. To amma yana daga cikin abin da ke saurin kashe mutum kamar wasa. Shi zai yi wahala a kai ka ga hauka ma kan ka hauka ce din ma ka mutu. Sannan kuma yana da addiction mai ƙarfi in ba ka sha ba kanka za ka ji kamar ya washe. Ciyan kai da mi da sanan so a kiyaye. To shi ne wannan majority mutum zai zo ya ce ma kana ce mutum ka sara ka ji waye sai ya ce wa shi wannan ka sha sai shi ne ta shiga tramol kenan. Wannan shi ne illa da yawa wannan. Saboda yanzu wannan gaba ɗayan gwanin babu shi cewa za ku yi amoxicillin to ba amoxicillin ba ne ƙwaya ce shi ne ake ce ma sarrafa. Shi sarrafa ɗinan da shi da tramol da ta yi sada amma kusan ma a illa a jiki ya mahi tramol a saurin kashewa misali ya yi tramol ko a saurin gurɓata jinin mutum ko jikin mutum ma gaba daya ya yi tramol illa. Sarrafa ke ce ma shi yadda ake gane shi mai yawanci in ka kalla a kai ne za ka ga turwasan a rubuta turwa 00 kusan da yadda za ka ga shi akwai. In babu turwasan nan za ka ga sinyacir kamar ayi sinye ne sinyacir za ka gani a kai ne. To wani lokaci kakan samu biyu sinyacir ɗin da turwasan akan mai rubuce ko kuma ka samu guda daga cikinsu ko an sa turwasan kawai ko kuma ai sinye kawai a kai. Bai zai yi wahala ka gan sumul kamar yadda amoxicillin ne yake. Amoxicillin mai yawanci za ka gan shi haka kurum ne yake babu wani rubuce a kai. Ta wannan hanyar ce kawai za ka yi bambanta shi da amoxicillin. In dai ba cikin yana cikin plaquette ne ba ne, yana cikin plaquette wanda suna ne pregabalin ake rubuta mai a kai. Pregabalin za ka gani a rubuta shine suna ne ainihi. Domin sunan ma lokaci sukan canza shi ko su juya shi ko kuma ba su masa shi gaba daya sai dai sa wannan yan alamomin da ya kai. Wannan su ma yana daga cikin abin da yanzu kusan da yanzu za ka ga mutum inda dan shaye-shaye ne za ka ga yana ma'amala da su. Wannan shi ne a jargonkin suke kira masara shi ne diazepam. Shi kuma mahi yawanci ne za ka ga masara ne mahi yawanci. Sannan yana da alama shi ma so tari za ka ga an rubuta sanki a sama sanki dai wannan sanki shifir lambar 5 a sama. Kwamfuriman yakan iya zama babbai ka iya zama karami amma ita dai wannan sanki din in ka ji hankalin ka duba a kai ne sai ka ganta a rubuce
diazepam kenan. Shi kuma depressor ne, kamar shi ne yana daga cikin wayan da za ka sha kamar kai kwana. Wannan misali in ka sha wata dose kana yi kai kwana biyu kana kwana ma baka tashi ba, in bayan hankali ma baka tashi ba, daga kwana za ka wuce kawai, saboda kwana ne yake sa na hita hankali. Saboda kamar yadda na ce muku duk shi ne ake amfani da shi a likita. In misali mutum yana wani raɗaɗin ciwo ko na haka sai a mai allura sai ya ta bacci kawai, ciwon ma a barci kwana rufe shi, ya wuni yana kwana ya tashi abu ya yi dama. To gama mai jin raɗaɗin ciwon to yana ga kai da Allah fiya ka ɗauka sha. To diazepam kenan. Kamar yadda na ce inda ake gane shi kana ganin san kai ne, kuma kusan kullum masara, kuma su ne wanda ake saurin samu ga mutane. Sai ga mutum daraja da mai kana tunanin sai kawai ka same shi da su, saboda ya riga ya yi a wurin a ciki kun ba ya yi bari, kun ba abu bane ba wanda mahi yawanci za ka iya zuwa kai bayani a gaban jama'a. Shi ne matsalar. Kamar misali ciyan mata ne, zai namiji ya je rubu ciyan mata za ka ga ba wayan gidansu ba, ko a gaban likita ma ya yi bayani ya ce ciwo kaza nake bayya kuma ya yi to ko ya masu lamishinsu kana sha ta kai ma karo ka rasa yadda za ka yi, kuma ba abu ne wanda za ka yi zuwa ka ce ni wallahi matsala ta kaza a samun mun magani misali, su ga lacci su ko babban mutum. Sannan kwayar guda ya ce shi wannan haka za ka gan shi wari, in ka gan sai ka tunanin paracetamol ne, shi suke kira farin malam, saboda su a cikin duniyar su wannan ya sha yanzu kamar ire-iren gwamnati mutum yana zama tare da su sai su yi labarin wannan abin, su yi ciniki, su yi dama ba san abin da ake ba, saboda su yanda za su rika kira da wani ɗaya mai ba yanda za a yi ka gane wani abu. Idan ka gane wani farin malam, wani wane ne, wani masara, wani kaza ba abin da za ka gane. To shi wannan wurin malam shi ake kira da diazepam. Shi ma kamar diazepam ne, kullum yana da sanki a jiki ne, san kullum tsakiya daga ka duba za ka ga an sa sanki, wani lokaci har da sunan nashi ma diazepam a rubuta, kuma daga ka gan shi kwaya. Shi ma kamar kanan taramar ne, fekin su guda da taramar, mai shi bai kai na taramar ba, don kufri ga balon wannan mai kama maxilin da tramar da wannan horon dukkan su stimulant ne, dukkan su abu guda suke yi, sai dai wani ya yi wani daga cikinsu. Sannan sai wannan kwayar ita wannan an samun ta ne a wajen mata, ita ce suke kira da roci. Komprime ne za ka gan shi kusan zai yi wahala ga komprime haka, komprime ɗan dogo violet yana da ‘yan yankuwa tsakiya kuma wata ‘yaran gatsuwa haka, shi da kagan shi sai shari kawai daban ne da sauran. Shi ma yana daga cikin famikin depressor, saboda shi ma kamar diazepam ne, masara nan amma a wani yanayi na daban. To wannan su ne kwayoyin da mu suka yi damuwa mu a nan, wanda kuma su ne musamman yan agaji za su rike yayiwa, saboda ana yawan samun su a cikin jama'a. Amfani saboda komprime ne, kusan ba maza ba za ka yi gane wannan yana amfani da wannan ko wannan yana amfani da wannan. To daga abin da za a yi da yake na ga wannan don kuma lokaci ba da yawa ba ne, za mu tsaya a nan, sai in akwai mai tambaya ya yi zai ba mu dama mu karkare saura al'amari. Ya ce har karshe sai a zai tambaya wurin yi da kwarti mp technique sai abin da ya shahi ko yadda abu yake shahawa al'umma ko abin da ya kama da haka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam wa Assalamu alaikum wa rahmatullah. Don kai ni ke son kina bisa abin da ya shahi abu biyu ne, shisha
da abin ga mashan madarasu guda. Shisha illolin da take yi fi sabila su wuce gona da iri, saboda illa shisha ta farko a realite ba wannan ya tsaya ba. Illa da take yi ta farko wadda ta damu mutane shine ma gurɓacewar tarbiyya. Saboda yawan shaye-shayen shishan nan yana daga cikin abin da ya rage da yara ma. Ka je ka ga maza 'yan mata da samari a an tattaro ana sha ko abin da ya kamata haka. Me matsalar da ake samu shisha har yanzu kamar ba a saka ta ba a cikin kwaya. Saboda kamar yadda na gaya muku kurke abu ya zama kwaya a doka, sai an ɗau doka ko a rete ko ordonance ko dekare ko luwa ko abin da ya kamata haka, a ce to daga rana mai kamata yau abu kaza ya zama kwaya. Lokacin nan ne kawai ake roka ta kama kwaya. Amma akwai kamar yan dokoki haka irin na cikin gida ko wani mara ya roki a rete ko wani abu haka ko univo regional, a ce to nan gaba ya duba ga wanda suke shan abu kaza a kama shi. Me wannan baya da portayar waccan ta kamar wanda za a kama mutum a jiyare su tari mai yawanci bai wuce tara ce to an kama mutum a mai tara ko an kama shi a amsha abin ko abin da ya kama da haka. To abin da shi shisha wannan ne kawai ke da kwai, har yanzu ba ta zama kwaya ba. To wannan mu kuma yana ba mu matsala, yana ba mu matsala sosai, saboda a aritan ma misali kamar yanzu mayar wanda ya shuɗe ya da wani arite wanda kamar ke haranta shanta kan titi, kamar kana yi shisha mai a cikin gidanka misali mai a kan titi ka taka doka. To amma matsalar ko an kamo ka kawai iyaka a dan zo ne a dan ajiye ka don ma tara suke ka ba ya kanka prison misali, saboda ba doka a kai. Su guda même chose, su guda ya sai encore pire, saboda ita babu ma irin dan kaga mutum yana sha ka ko shi ka zo ka ajiye tunda babu ma ko a riti a kai ba komi. Solution haka, solution wannan abin gyaran tawoyi da yara suke sha, wannan shi da yara ma babu abin da ke haukata yara kamata ya ma habibi haukata mutane, amma shi ma kaga babu doka a kai. Mu ne ke bakin abin da muke yi in mun gane ka misali ma amshi abin mu tsaye da shi bakin abin da muke yi ke mutum mai mu kama ka, su ba doka ne a kansu. Shi ne matsalar. Ana fatan dai wata rana a samu doka a kansu, saboda shi yasa kamar shi yasa mutane suke cewa shari'a sabanin hankali ko sabanin addini ma za a ce. Saboda yanzu misali yanzu ga musulmi zai iya kamar kanka bai doka a ce shan giya doka ba ta haramta shi ba misali. Yanzu kamar misali a matsayin ku na malamai a ce shan giya kawai ba haram ba doka ba ta hana ba, kaga ai abin hankali bai doka. To hakan shine matsalar shari'a, wanda za a fata dai a waye gari kamar yadda na ce tunda al'ummar mu ya zama duk al'umma ce ta musulmi, a waye gari dokokinmu suna auren addinin mu ko suna kusanta ta yi, to sai ka ga abin ya ɗaya dama. Shi yasa na fara magana na ce kusan duk abin da za a yi a ƙasar nan, kintasuwa tsaro ko me duk abin da za a yi in dai ba alakanta shi ba da addini, to Allah zai halarci nasara ko me. Saboda rayuwarmu gaba ɗaya ta dogara ne gare shi, so saboda haka ko abubuwan da ya ginda ya dole duk wani mataki za mu rika ka wani abu ko ke ya aure addinin ko ya kusa da shi. Amma ya ka ce a je a yi rayuwar wasu can daban bayan kuna wata al'ada daban ko wani addini daban, to abin ba zai yi ba. Shi ne magana akan shisha. Akwai wani mai tambaya? Ina ga suna shan ruwa sauran wannan da illa. Wani ruwa? Ruwan allura. Yo, ai shi serum abinda mahiyanci ma mutane wasu dama wasu gane.
serum, allura, comprime, kusan dukkan su ai da abu guda yake yin su. Yanzu misali duk comprimen da za ka gani akwai serum kenan. Yanzu in ka je likita ana yi wuri da sha paracetamol sai a yi ma serum na fara ko allura dai. So menene kamar kwayoyin da ke cikin duk guda ne. Yanzu kaga wannan da ya zai fam din da nake ce ma masaran nan, in ka je a likita baka samu nema a comprime, za ka same shi ko serum ne ko cikin wannan dan chip din da ake allura wanda ake karya a jari. To duk guda ne. In ruwan ka sha, in comprime ka sha, duka ifi guda ne. Ya danganta yanzu daga dosage ko kowanne daga cikinsu. Saboda dosage ne. Me duk guda ne sai lamicin su. Kaga mutum yana shan wannan ruwan kawai yana shan kwaya ne. Iya gane ka duba ga akan ruwan me ya ka rubuta, in tramol aka rubuta tramol ne yake sha. In da zifam ne shine an si da su. Ba su da bambanci. Ko wani mai tambaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka wanda ya kawo a wannan bagire domin samina na ya agaji kuma da wayewar kai bisa ga abin da shahi tafiya ya ne za a yi na agaji ya gane cewa wannan kwaya ne ko wannan abin da ke sa maye ne da sauran kuma madu'o'i da za su biyo baya. Kenan ni kahin in je ga bayan da nake so in yi, ina so in yi godiya bisa ga wanda suka tsara wannan taro da fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma na biyu muna godiya bisa ga wannan wayewar kai da aka muna, tunda gaskiya muna ta'ammuli da mutane da dama a matsayin mu na yan agaji wanda kullum inda jama'a suke tattaruwa muna tattare da su. To kenan wannan gudunmawa ce ba yar kararrama ba aka kawo muna cikin tafiyar mu, tunda yanzu wannan kwayoyin da aka ambata ni gaskiya in ba yabo ban taɓa, ina da jana tramol amma sauran ban taɓa jin sunan su ba, kuma ko na gani su ma ban cewa wani kaza ne wani kaza ne. To kenan yanzu ta dalilin wannan insha Allah muna sa ran za mu sa dan ba daga nan inda za mu samu mu ma mu haɗa kai da hukuma ta masu yaƙi da wannan miyagun kwayoyi ta yadda za mu yi mu ma mu kawo gudunmawar mu ga al'umma, tunda shi kamar yadda ya yi bayani farko wannan abu ne wanda yana da buƙatar sai an haɗa kai. Na kai tambaya ka yi so daga baya. Yawa kenan ni tambayar da zan yi a kai nan kenan a matsayin su wanda suke kula da wannan fanni na yaƙi da miyagun ƙwayoyi, yaya ne za mu yi mu haɗa kai da ku domin mu ƙara samun bayani bisa ga irin waɗannan ƙwayoyin domin mu san su kuma mu ƙara sanin su domin duk inda al'umma ta haɗu mu yi aiki tare da ku kai da ƙafa domin kawo gudunmuwar mu cikin wannan aikin da kuke yi. Insha Allah shi dai ne abin da nake so. Assalamu alaikum. Wannan ai abu ne mai sauki kuma abin da muke nema ne, saboda aikin mu ba zai yi wani al'umma ba su shigo ciki ba. To malaman mutane kamar sai suna dan baya mai yawanci ya ce hukuma ce, sai ka ga mutane ba su san kusantowa. Mu wannan abin da muke nema ne, shi yasa kamar da na ce muku ni da na ga wannan gayar karama gaskiya abin na ji daɗi ne sosai, saboda abu ne wanda na ji ma yana nema. So haɗuwa da mu bai da wahala. Misali kaga wurin aikin mu kowa ma abu da take yadda ka san museum ne, kamar gidan su ne. Duk lokacin da ka ga dama ma sai ka zo, ko lokacin da ka ga dama sai ku yi tawaga ka cokan ku zo. Duk tambayar da kuke da ita ku yi, ko me kuke wannan babu wani problem, kowane lokaci ko ma abu da take. Sannan mu misali nan ban misali kana yi ka ɗauke ta ku je da ita a gari, kuna so ku watsa ta ma a cikin yaran ku. Duk lokacin da mutum ya ga wani abu
wani lokacin da mutum yake saboda tambaya kan wannan al'amari sai tambaya in ka ga wani abin da kake tunanin ya kamata a yi magani ne ko wani bai sai ka daga wa kira kai sai za ka ga mun zo ko a ina so wannan shi game da wannan babu wani problem kawai lisansiyar daga kawai ka buƙaci gamu kawai ka nemi mu za ka gamu saboda aikin mu da bin mu ma irin yi da jama'a ko wani abu yiwa mace nasara tunda ko ba komai yanzu misali duk ma'aikacin za ka ɗauka a nan bako ne gari ya sani bai san gari ba ni yanzu har yanzu misali akwai lungunan da in na je dole sai a hankali ban na yin gane wani abu amma da yake kamar yadda bahaushe ke cewa sai da ɗan gari yake cin gari da yake ana mu'amala da mutane wanda suka san garin wanda kuma suna da niyya mai kyau kuma sai ka ga abubuwan suna ta da ya dace to wannan mu abin da dama muke nema ne insha Allah. Na'am, ni tambaya ta shine kaman a nan gaba wani irin tsari ne kuke gani ya kamata mu yi domin wayar da kan al'umma akan wannan matsaloli da guje wasu da suka bisa wannan ta'amali da mugayen kwayoyi. To abu na harko dai shine abin da na fara gari shine a wurin wa'azi misali duk abin da za a ce ko da abin da za a yi tunani da abin da mutum zai iya yi tunani banza ne babu sako wanda ke zuwa a wurin al'umma yadda ake so kamar na malam ko gidan rediyo na gasa misali za ka ɗauka da yake na yi magana duk nijar ce za ta ji to sako ne baya tasirin da sako ma da yake dalili kuwa shi yana magana ne da suna addini kuma addinin nan kowa yana ci to kaga wannan shine zai tasiri wani duk yanda za ka yi ta kawo shi kana da daure shi kana mai banza ne amma in aka yi mai wa'azi kan wani abu ya gamsu za ka kawai ya bari musamman mu da yadda ma muka gano ainihin kama nan muna kakkama su muna kansu muna wane ne daga ƙarshe ma mun gane cewa ba shi wani mafita saboda yanzu misali ni yanzu shekara ta biyu da wani abu garin nan ko shekara uku zan ce akwai mutanen da na kakkama su so uku so hudu so biyar sai ka je ka yan kwanakin ka yi zo ka je ka yan kwanakin ka yi zo saboda ke kamun bai magani so abinda zai magani shine jan hankali a rika tunatar da mutane musamman abin da ya shahi addini me illa abun a rayuwarka a addinance menene matsalar cikin wannan abu ne kake abu kanka shine wannan abubuwan za a rika yawan bayani a kai sannan su kuma agaji su rika sa ido saboda aikin dan agaji ba wai sai ana wa'azi ba ne ko kuma sai a masallacin juma'a ba kawai dan agaji shi ma dan sanda ne a gari da kake duk inda kake aiki ne kake kai ne ma dan sandan na kirki tun da kai dan sanda ne na Allah ka cukar kawai so saboda haka a anguwarka ko a duk wani sabo da za ka samu kanka kenan kamata ya rika sa ido ka wannan abubuwa saboda wannan abun ka gashi ka gaye shi yadda ka san jihadi misali a anguwa akwai trafikan mutum mai kawo kaya a wani gida ko a wani mai ka samu labari ko ka gani ko ka ji kishin ka rubu ka gaya ma hukuma ba ka san ɗumbin larar da za ka samu ba mu bayani ba wai dole ba ne sai ka kawo bayanan da in mun je mu tabbatar haka ne ba mu ko giga da ka ji ana yin da ya bisa harkar shan kwaya ce shi ka gaya mana da bayanin da za mu zo mu bincika mu kama mutum da bayanin da za mu zo mu bincika babu mu a wurin mu duk guda ne saboda shi aiki menene abin da ake so in mutum na cikin shakku in ka yadda shi daga shakkun to aikin ka yayi misali nan gidan kana tunanin ana shaye-shaye in ka je ka gama hukuma ko da an je an ga ce a ba haka nan bane wani abu ne yake daban kai da kai tunanin shaye-shaye sai ko kai dai mun san yadda ga daga cikin shakku kenan daga nan
sai ka kama wani abu kuma ka shiga gaban ka. To shine maganar. To yana gaji abin da za su yi shine su dage, saboda garin nan misali na sha gaya mutane, ko da a ce kowane lungu za ka je ka ajiye ɗan sanda baya maganin matsalolin da ke cikin garin nan ba. Abu guda ne zai maganin matsalolin da ke cikin garin nan, mutane su da kansu da abin hannu, shine kuma a yi kamar yadda iyayenmu da kakanninmu suka saba yi, kowa ya kula da makwabci ne. Ba wani abu ya sa da kaga duk girman gari kaga ba soji ba polis ba komai kuma ana zaman lahiya ba, saboda kowa yana lura da wanda makwabci ne na yi. Ba wai makwabcinka ba ko ɗan kayya wanda ba daidai sai kama shi kai shi gidan hakimi ko gidan sarki a hukunta shi. To wannan ne ban ma yanzu, in ka ga abu ana yi a makwabta sai ka ce a aini bai shahe ni ba, kai tun da gidanka ka killace ko me su kuma wannan matsalolin yadda ka san wuta ne. In ka kunna wuta a nan misali a wannan gidan, to in iska ya kwashe ta wani abu rehi mai wuta ko wani mai yana yi ta mai hada wani gida da shi ma ya kama. To sai lamin shos duk abin da mutum ya gani, ko gidanka ne ko ba gidanka ba ne, ka je dan tuli ka aikin Allah ne kai, ba wani maganar a kaje ka yi gigar ba ne ko wani mai mutane yadda suke sa a kansu, ba haka nan ba ne. Babu yadda za a yi kai maganin barna har a yi tunanin cewa ka yi gigar ko wani mai addini ma cewa in ka ga abu na farko ka hana shi da karhin ka yanzu ka yi. In ya buwaye ka ya gagare ka kai shi inda ake yi magani ne. In duka wannan ba ta samu ba, ka kyamace shi a ranka ba, a ranka ma ka kyamace shi. So amma sai ka ga mutane kawai kowa ya sa ido ana ta abubuwa, sai rada abu ya kwado cikin gidanka sannan ka yi to kana koke-koke da kanka ne za ku kuka da ba. To shine in kowa ya tsare inda yake, kowa ya sa ido. Yanzu misali yadda kuke da yawan nan, na san da kowace anguwa kila akwai komonsa ɗaya. To daga ka sa ido irin wannan abubuwan sai ka gansu da idonka ko sai ka ji labarinsu. Ko labari ka ji kawai ku zo ka mana za mu ga mutaka. In kun kai wannan, to wallahi ku dai ma kun isa maganin matsalar shaye-shaye a garin nan. Shi ne abin da dama babu. Kowa harkar gabanin ce yake, wannan ya yi yamma, wannan ya gabas, wannan ya kawai an bar garin ga yana ta yana ya ga dama. To shi ne babban matsalar da ke da kwaya a wannan bangaren. To a dunkule dai abin da ke ci game da taimakon da kuke kawowa kenan. Sai kuma a wajajen ayyukan ku kamar yadda na ce ku daga sa ido, in kun gairu wannan abubuwan ku daga ɗaukar matakai, ku kira hukuma ta je ta kula da abu. Insha Allah. Akwai wata tambaya? Oh, bismillah. Ba mu kurin da ake yawo da shi yana. Na ɗan kalmi. Sana. Tambar da ke ganin ne da kuma a ce wurin wa'azi ya zo, mun zo wurin wa'azi sai muka kama wani da kwaya. To wannan kwaya amshi ta za mu yi wata da sai ta shi sai na biyu mutumin da ya zo ya isa mutane wurin wa'azi wurin wani taro da haka ne na musulunci tare jama'a ya agaji wani tasiro sai zo yake nema ya tare kashin a wurin. Wannan shi ne kuma neman mataki da zamu to wannan ai abu ne mai sauki. Dan misali a ruwa zai ga mutum da kayan shaye-shaye ko mai abin harfan da za ku yi rike shi za ku yi, saboda ai kamar yadda na ce 'yan sanda ne wada yau ban za ku ke sa teni. Ai majority daga kagar teni to ana maganar iko ana kuma maganar ƙarfi, ba wai magana wuce ta lallashi ko wani mai musamman abin da shi, saboda su yan ba mutane bane wanda za ka zo kurum kamar ka je kama wata tsohuwa ba da ta yi wani laifi ba ta so mata. A su majority sai an jajircewa dan bace
so kana ganin wannan abin da za ka yi kawai ka kira mutanenka gaggata kai daya. Misali ka hango wani yana shan wani abu ko wani mai gagga je ka neman kama shi kai daya, saboda mutane ne wanda kamar da kace ma kwakwalwarsu ba wani aiki take ba, sai mutum ya ci kama yi kama. Nemo mutum ɗaya mutum biyu mutum sai ku je sai ku rike shi, in ku rike shi abin da ke tunanin bayan ne ku hiddo ku bincika haka ne ita ce. In ma ba ku da garanti sai ku kira hukuma in ta zo ta bincika. Ba misali ko ka bincika ku tabbata ba ce shi kenan sai ku kira hukuma sai ta zo sai ta duke shi sai ta shi. Ko kuma misali ya aikata kuna da mota, ana ma iya kusa ka sha a mota to da shi ku kashi wa hukuma wanda aiki ni gare ku. Sannan kuma kuna da matakai irin dai na shi dai abinda dai zai yi dai kawai in ku kama ku kama shi bayan ku kira hukuma za su zo ta dauke shi. Haka ma wanda zai tara muku hatsaniya ko wani abu, in mutum ya tara muku hatsaniya a wurin, dalilin da kuke a nan kenan saboda ku yi maganin wannan hatsaniya, rike shi za ku yi. In kuka rike shi da mai kirge ne yanzu shi ma sai ku kira hukuma sai ta zo ta rufe shi. Sai shi ne magana. Sannan tambayar shi ayi suna amshi kwaya za su yi. A yau an amshi kwayar aika wanda na ce hukuma za su kira. In su kira hukuma ita hukuma in ta zo da kwayar da mai kwayar duka doko su zarti. Ai ba ka mai kwaya haka na suke shi kwatsam. Daga kaka mutum da kwayar da shi duka rike su ne za ka sai kira hukuma sai ta zo, in ta zo sai ka ba ta kwayar. Amma mutanen sai ta dauke shi da kwayar da mutanen ta da su. Shi ne magana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Ni ofisa tambaya ta ita ce kamar cikin mai ɗan agaji, kamar yadda bayanin ya gabata akwai wanda muna harkoki bisa da magunguna wanda su ne sana'a muna sai da su. Mu da kanmu kamar yadda muka yi irin wanga tara gare ku kuma muna bukata wani lokaci ku ganki tsara mana irin wannan tara, wanda wannan taro kuma Allah shari za ku tsara mana shi ne na haɗin gwiwa kuma shi ne abin da zai sa mu samu wayewar kai. Dan yau akwai da dama wanda su sana'a ce suke suna neman abinci bisa ga sai da harkar kwamfani ne da wasu abu, amma wasu abubuwa bisa ma san menene suna da jahilci saman su. Kenan sai ka gani mutum da sunan neman abinci ne ke amma sai cutar da ɗan uwan shi. Yanzu misali fara su samu da kuka kawo example, kowane magani da farko ya ce dosa shi. Yanzu misali fara su samu sai aka yi motsi shi aka maida shi da wata siga daban wanda idan mutum ya ɗauka sai shi ƙarfin kwakwalwar shi. Ko irin wa'annan yaya ne muke daga wannan. Sannan na biyu, addu'a yadda kuka ce tare da malamai. Addu'a tare da malamai suna isar da saƙo tabbas yadda kuka ce kuma shi yake tafiya. Mai da abin da aka ci yau tare da hukuma take. Me yasa saboda hukuma ita ce take da sandan nan. In mutum ya ƙi ta lalima ya san aka buga ko aka taba aljihu. To tambayar ta ko na fahimce ka kamar kana nan masu sai da magunguna bangaren ko wani irin kana da ɗan shago da magungunan kana sai da kamar ko magungunan da su danganci kwamfirme ne haka misali ko kuma gargajiya ko abin da ya kama da haka. So wannan shi ma amfatta yana da doka. Kamar yanzu misali baka yi ka zo ka so magani kamar yadda ake so gujiya ko aya a je kasuwa a kasa ka je ka sai da shi. Kowane irin kalan magani ne akwai dokoki wanda suka kayyade yadda za a masu shi ɗin, yadda za a ɗauko shi ɗin, da yadda za a sai da shi ɗin, da wa ya kamata ya sai da shi, da ina ya kamata ya sai da shi.
to matsalar da ake da ita a nan fi sabilillah kamar da na ce muku wani lokaci ba wai doka ba, wani lokaci za a doki doka amma sai ka ga aikata ta fi sabilillah in ba fir'aunanci ba aka sa abin sai ka ga ba zai ba. Yanzu misali ga ɗauki bangaren maganin nan a ka'ida ba duk inda ake sai da magani a garin nan kamata ya ce a shi, saboda a doka ba a sai da magani sai a cikin farmasi na ɗaya kenan. Na biyu sai cikin depo kamar yanzu misali ire-ire wannan shagunan da ake gudanar sai da magani dangin wasu ta majira wani wane ne sai ka yi wasu takardu, akwai takardu da za ka yi mirsar da sun te zai masu su ne za su baka damar ka je ka saida, sannan ko ka je wata ƙasa ka sayo akwai takardu da za ka yi na zuwa sayan, saboda kan ka je sayi ma sai an san me za ka sayo a ina za ka so shi, ta ina za ka shigo, ta ina za ka yi ta duk wannan sai an tabbatar. To yanzu misali dukkan ka ɗauki masu sayar magani a garin nan ba wanda cika wannan ƙa'idodin, dukka ba wanda cika wanda ma suke muku ƙarya da zuwa farmasi cewa ne ba su da. Kwanan nan ne na ga mun bude wata farmasi na wajajen, wannan farmasin kusan sai in ce ita ɗai ce za a yi ta yanzu wadda ta ɗan kama hayya. To yanzu an ce misali a yi amfani da doka duk masu sai da magungunan nawa kama su ko a rihe ma wuraren gaba daya, to al'umma za ta kasance kenan, saboda ba wani wurin sayan magani a garin nan dai a nan dai ban da su ba, saboda ba farmasi. To kun ga kenan shine, amma ainihi duk mai sai da wani magungunan mafi yawanci sun taka doka, saboda kamar yadda kace yanzu misali za ka ga magunguna musamman yanzu kamar irin wani karhin maza wani miliyan wannan magungunan suna mutane illa yadda ake tunani, saboda doza cikin su ba wanda ya sa abin da kake sha, kawai daidai ka so ka sha, saboda a dokan magani furke mutum ya sai da sai ya karance shi ta yadda ya san rashin lahiya kaza ga abin da za a sha ga kuma ainihin doza cikin da za a sha. To haka kawai za ka ga mutum wani lokaci da kwan ma bai yawa ya ji ya bude shago ya zuba magani yana sayar, to sai kaga abun yana banna sosai a cikin al'umma. To wannan gaskiya abu ne wanda ana nan ko a hukumance ana ta ganin ta ina za a shigo shi, me ba abu ne wanda za a yi matakin karan tsaye ba, saboda illar da misali rufe wuraren zai shawo sai ma ta hita wadda su suke kawo ba karan kansu. So yanzu cikin yanayin da ake kamar ribar a bar abun ta yi a rihe shi, ko kuma ɓannar da rihe wuraren za ta haifar ta wadda su suke haifarwa karan kansu. Shi ne magana, amma dai doka tana ana neman yadda za a ce kan abu, kuma na tabbata wata sai abubuwa yi gari gaba ɗayansu sai a rihe su wannan, ko da yaushe ne ire-ire wannan sai da maganin ta yadda aka gaya ma dole sai an sai da shi, saboda matsala ce ba. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ni tambaya ta guda biyu bayani. Ko tambaya guda an dan bada saboda lokaci yayi zamu dan lokaci yayi da azama minti 30 azumin Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ta musamman zuwa ga babban sautu namu wanda ya halara a wannan wuri ya karantar da mu akan wannan matsala ta ta'amali da kwayoyi wadda matsala ce babba wadda muke fama da ita cikin al'umma, wanda ya yi bayani, wannan bayani ya ƙayatar da mu sosai kuma ya zabarar da mu insha Allah bakin gwargwado za mu ga hanyoyin da ya kamata mu karantar da 'yan agayi sosai akan wannan matsala na waye ma al'umma kai akan wannan matsala ta ta'amali da mugan kwayoyi, wanda kun san aikin agaji
kamar yadda sauka yi magana aiki ne mai faɗi sosai. Ɗan agaji kamar yadda na yi bayani da farko ya dace me akwai wanda ya zo da wata damuwa misali akan kamar misali matsayin ka na ɗan agaji ka ga wani abu a unguwarku kana son ka gai da amma sai kake jin tsoron ko mutumin shi ya ce ka kai shi wurin hukuma ko kuma ka gaya ma hukuma mutum ya samu labari ba abin da ya shi tambaya to ko shi maganar ka je ka gaya mutu wai ya ce ka mai ba daidai ba ko wani abu nake ga mai ilimi wannan matsalar bai kamata a same ta ba so kuma ku nake ga kamar kuna da ilimi musamman na ilimin addini kuma san banna a ka'ida in ka ga banna ko cikin gidanku ne ya kamata kai ka gaye ta saboda in ka ga banna ba ka gaye ta ba kamar wannan ƙa'idodin da na gayi na ɗazu in ba ka cika su ba to ka aikata zunubi misali banna ne ce in ka yi magana ba ta hannu ba kana da ƙarfin hana in baka yi ka gaya ma wanda ke yi ba wanda za ka iya gaya ma ka kyamace abu to in wannan ƙarodin ka gaban na in ba wannan ƙarodin gaba ɗaya ka bi wasu ka kai har ƙarshe to cikin laifi kake a wajen Allah sai in ka bi su ne har ƙarshe kenan nan babu yadda za ka yi Allah ma san babu yadda za ka yi to wannan ba a kama kar laifi so saboda haka dan ka ga mutum yana haka sai da ko wani shan ko abin da ya kamata haka kai ce ka kyale saboda wai yana makwabcin ka ko don wani wani abu to a wurin Allah malayi na ɗai kenan na biyu abin da ya shahi ka je ka ga mutum bayani ya je ya kuma mai cewa ka ga mai gaskiya mu abin da ya shahi mu zai yi wahala saboda a yanda muke aiki ne zai yi wahala haka ɗin tawabu misali yanzu nan ni ne na zo ina da ma'aikata bayana da dama amma yanzu ni na zo ni ne ba ku nan ba ta wanda zai kira na game da lamarin nan ni ne zai kira ba yara na zai kira sannan kuma wanda ya kira ni din ba wanda yaro ne zan haɗa shi ba ya je ya nuna mai abin da ya gani a'a ni da kaina ne zan taya shi sannan kuma ni da na zo na gano din ba wai dawowa za ne zo in ce ma yara na ba ai tare da wani kaza muka je nuna mun kaza ba a'a ni a kayan aiki na yara na ma na gaya musu in kana aiki da mutum ka rike shi kai ni ko ni ban san ka zo ka gaya min cewa wani kaza ke aiki da shi ko wani kaza ba ka labari kaza saboda gudun irin wannan hadarin na ajiye mutumin a samu labarin ma shi ba da bayani ni kuma da ka gaya min na san lokutan da muke ɗauka wanda misali da dare ko wanda ya kamar haka wanda zan haɗuwa da kai a wani wuri a cikin mota da ba ta aiki ba mu tai da kai ko a daidaita ko wani abu mu je wuri ne ka nuna mun bayani na mu yi shi mu rabu da kai ka je ka shiga harkokin ka ni ma dawo in na dawo da tattara rana mu je mu yi aiki yara ma ba sai aka yi ba aiki yanzu to haka ne ake aiki abun a saboda ne ba matsala game da irin wannan majority in ka ga bayani ya shi to kai da gare ka ne saboda akwai wanda za ka garda saboda kana wata hulɗa mai kyau da mutum ko matarka ko wani ɗanka ko wani abu haka sai ka zo ai mutanen su ne na je na gaya muku ko ba su to shi kuma bayani daga bakin da aka samu mutum na uku to matsala ta shigo a tunan mai yana ita to ni yawanci ne ya samu matsala mutanen da suka bayani su da kansu ke yin da shi ko a wurin ma'aikatan mu wanda kan ba labarin ban da shi ba wanda ke labarin haka ne ake aiki ok to merci beaucoup ga a ci lokacin ku da yawa bari da sai da nan sai a ci gaba da wannan merci